sai da sallan kwado wallahi ba wannan magana. Gaskiya yaron nan yana burge ni wallahi, ɗan ƙararren yaron nan. An bar bakin ciki. Sai da sallan kwado wallahi ba wannan magana. Gaskiya yaron nan yana burge ni wallahi, ɗan ƙararren yaron nan.
Wata wata kuma ba tun daga nan yake. Nan ya shiga mana. Ya shiga nan yake. Na gan shi yana ta jirgi. Ɗan ƙasa? Hankun! Kuma ya zo yau ba ya zo. Yawan minti. Saraki! Saraki! Harwai! Kaga wacce kyamara kuwa? Kai! Wacce wata? An girman Allah ga kyamarar na harwai. Rama ne je. Wannan hawe ce? Eh? Ba wai ba. Na san ba je da amina ji. Ya jago. Na nura. Bawa. Idi. Ah, na ne durin kuma ka zo da Dauka complete da kan. Ya, na fito. Da shahanci ya ba. Ah, Allah ya biya sai da kai fitar. Thank you.